Barka da zuwa Gangariya TV. Me yasa Mona Lisa ya zama zanen da ya fi kowanne shahara a duniya? Shin saboda ƙayataccen murmushinta? Ko saboda labarukan almara da suka shafi asalinta? Ko kuma saboda Leonardo da Vinci ne ya yi zanen? Amsar waɗannan ita ce a'a. Tabbas ƙwararren zane ne. Amma a farkon ƙarni na 19 ba wani shahararre ba ne. Sai dai dole a yi godiya ga wani ɓarawo da ya sa zanen ya zamo shahararre. An sace zanen Mona Lisa a ranar 21 ga watan Agusta na shekarar 1911. Vincenzo Peruzzi, ɗan ƙasar Italiya da ke aiki a gidan tarihi na Faransa, Louvre, an ba shi aikin yi wa zanen Mona Lisa gilashi. Bayan da ya gama aikin ne sai ya ƙi fita daga gidan adana tarihin. Ya ɓuya a cikin wata adaka duk tsawon dare. Da gari ya waye ne bayan an buɗe gidan zanen. A nan ne Peruzzi ya fito da zanen Mona Lisa a cikin rigarsa. A ranar farko ba wanda ya kula da cewa fentin ya ɓata. Masu aiki suka yi tunanin ko ana gyaran zanen ne. Mona Lisa ba wani shahararren zane ba ne a wancan lokaci. Ba wata cikakkiyar kulawa da ake bashi. Jingina zanen akai ba a sa shi a cikin bango ba. Bayan kwana biyu ne mai kwaikwayon zane ya zo zai zana hoton Mona Lisa. A nan ne ya lura ba hoto sai ya sanar da masu tsaro. Kafafen yaɗa labarai suka yi ta yaɗawa ko'ina. Jaridu suka buga shafukan farko na fejinsu. Da wannan dalilin ne gidan tarihin ya shahara a duniya. Mutane suka dinga zuwa kawai domin kallon gurbin hoton. 'Yan sanda suka kasa gano komai game da ɓatan zanen. Har Pablo Picasso suka zarga. Amma shi ɓarawon na gaske, Peruzzi ya ɓace. Bayan aƙalla shekaru 2 sun wuce, kowa ma ya manta da batun zane. A shekarar 1913, mai dillancin zane Alfredo Geri ya samu wata baƙuwar wasiƙa. Marubucin wasiƙar yana da'awar shi ne ya sace zanen Mona Lisa. Ya kuma nuna sha'awarsa ta siyarwa. Mai siyan ya haɗu da Peruzzi a garin Florence na ƙasar Italiya. Ya tabbatar masa da cewa zanen na ainihi ne. Ya ɓoye zanen a ƙarƙashin gadonsa tsawon shekara 2. Inda ba jimawa bayan wannan ne 'yan sanda suka cafke shi. A kotu bayan an tambaye shi dalili ne, sai ya amsa da cewa tsabar ƙaunarsa da Mona Lisa ce ta sa ya saci zanen. Sannan kuma yana da'awar cewa zanen mallakar ƙasar Italiya ne. Kuma wanda ya zana shi da Vinci shi ma ɗan Italiya ne. Kenan yana son ya mai da hoton gida ne. Amma bai san ya tafka kuskure ba. Leonardo da Vinci ya ƙarƙare ƙarshen rayuwarsa a Faransa ne.
ya kuma siyar da zanen ne ga sarkin Faransa Francis na ɗaya. Daga nan ne aka dawo da zanen hoton Mona Lisa zuwa Louvre a ƙasar Faransa. An kulle Perugia tsawon shekara ɗaya a magarkama. Lauyansa ya bayyana shi a matsayin ɗan kishin ƙasa. A ɗaya ɓangaren, bisa wannan dalili, Mona Lisa ya zama zanen da ya fi kowanne shahara a faɗin duniya. Ku kasance da mu don kawo muku wasu sababbin shirye-shirye a nan gaba. Barka da zuwa Gangariya TV.